Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a gidan TVnmu mai albarka Betra Vision da ke kan YouTube. A yau 3 ga watan Jun shekara ta 2025. Kamar yadda aka saba, Right Honorable Muktari Betra Aliyu ɗan majalisa da ke wakiltar biyu Kwaya Kusar Bayo da Shani ya sake aikin alkhairi da ya saba na ragon layya wanda yake rabawa duk shekara ma 'yan constituency shi. Karkashin jagorancin Soba Coordinator wato Honorable Yamtagur da mukarrabansa, inda aka fara zuwa garin Shani, wasu aka raba musu 50,000, wasu 100,000, kansiloli 200,000. In aka haɗa kuɗin jimla ana da naira miliyan 18,600 garin Bayo kenan. Betra bai da maki a Bayo Local Government. Wallahi ɗan PDP, ɗan Abga, kai duk wanda ka san ɗa ne a duniya a Bayo Local Government, da wanda yake gida da wanda yake yawon barikin muna Betra fatan alkhairi. Dukkan Local Government Executive Honorable Betra ya ba da naira 50,000 kowa ya je ya sha ruwa. Sannan kansuloli wayannan nawa da tsohon gaza kansula nawa duka an ba kowa 200,000 kowa ya je sallah a cikin jama'arsa. Kamar yadda chairman ya faɗa, ya ce muka zo mu samu executive na ward mutane 27 mu ba su 50,000. Kamar yadda chairman ya faɗa, local government executive kuma ya ce mu ba su 100,000. Kuma kansuloli mu wanda muka zaɓe su zama shugabannin mu an ce mu ba su 200,000. Saboda haka shine sako wanda mai gidan mu Right Honorable Muktari Aliyu Betra ya ce mu zo mu aiwatar. Fatiha da tarkusiyu sau 3 kowanne da nufin Allah Ubangiji mun tare Allah ya dauka darajarsa. Yace amma sifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inda aka wuce garin Shani, su ma inda aka raba wasu su 50,000, wasu 100,000, sannan da kansilolin su 200,000. Idan an hada a jimla suna da miliyan 20,150. Local government executives muna da 100,000. Ward executives ku 27 kowa 50,000. Kansuloli kuma muna da kansula 11 muna da 200,000. Akwai supervisory councilors guda 4 muna da 200,000. In ka jimbula kudin Shani muna da miliyan 20,150. Betra shine ubanmu, shine kakanmu, shine yayanmu, shine kuma kaninmu. Allah Ubangiji, Allah ya buɗa masa. Allah Ubangiji Allah ka saka ma da alheri. Muktari Betra ga taimakawa da yayi wa talakokinmu, to Allah Ubangiji ya saka da alheri. Muna mushi addu'a Allah Ubangiji ya ƙara mai da shi kan wannan karagan mulki. Duk mukamin da yake nema ya Allah muna roƙonka Allah ka bashi. Ya Allah ka bashi iko rike jama'a kamar yadda yake din. Betra wanda muna roƙon Allah ya sake jaddada masa wannan kujeran har ya zamanto gaba da wannan kujeran din akwai. Kuma mun gode mishi irin alherin da ya yi mana domin mu gudanar da ibadunmu. Wani bai da dalili amma Allah ya yi dalilinsa. To alhamdulillah mun gode. Kwaya aka raba wasu naira 50,000, wasu naira 100,000, sannan aka ba wa camomi naira 200,000. In an hada a jimla ana da miliyan 18,600 garin Kwaya Kusar kenan. Muna godiya da abinda Muktari Betra yake mana kowane shekara. Don ba yau ya fara ba, kuma ba yau shine karshe ba. In Allah yadda mu muna masa godiya da shi da gwamnan 100%. Ba mu da siyasa, shi muka sani shi ne namu. Ubangijinmu Allah ya taimaka, Allah ya kare mana shi gabar da yamma kudu da arewa dukanmu. Muktari Betra, Ubangijin Allah abun da yake da Bayo da Kwaya da Shani, Ubangijin Allah ya masa albarka. Allah saka mishi da alheri. Duk abun da yake nema kuma Allah bashi. Allah sa ya gama da duniya lafiya. Abin da za mu ce wa Betra, Ubangijin Allah ya ɗaga shi, Allah ya kare shi da sharrin makiya, ya kare shi da sharrin masharrata. Ubangijin Allah ya sa abin da Betra yake nema duniya da lahira, Allah ya buɗa mishi, Allah ya buɗa mishi. Kwaya, Bayo, Shani an hada a jimla ana da miliyan 57,350. Mu mutanen PKL ne wanda dama PKL ka yi mana komai ba mu PKL da Bayo Local Government ka da komai. Allah ya saka alheri. Da gwamnati mu ka ba da irin taki an je an yi shuka, ka zo ka ba mu kuɗin layya, kai komai ka mana. Allah ya saka alheri. Mu daga PKL muke. Shi wannan bawan Allah ba abin da za mu gaya masa dai illa addu'a
da 'ya'yanmu da matanmu da iyayenmu gaba ɗaya mu masa addu'a abinda ya sa gaba Allah ya taimake shi a kai. Allah kawo shi lafiya. Alhamis za mu hawa arfa dole za mu yi azumi wa Muktari Betara Aliyu domin Allah ya kare shi ga sharrin makiya da mahassada ga baki daya. Kuma muna nan next 2027 insha Allah shine dan saboda duk abin da za mu yi a rayuwa ba mu taɓa samun ɗa kamar Muktari Betara Aliyu ba. Ina miƙa godiya ta madadin Burial Ward Muktari Betara. Allah ya saka masa da alheri, ya ba mu, ya ƙara ba mu, Allah ya saka masa da alheri. Tsakani da Allah in muna samu ko kuma yadda muka samu Betara sai in ce sai dai Allah ya saka masa da alheri. Mu dai mutanen Zara Ward ba abin da za mu ce wa Betara sai dai mu ce Allah ya bashi abin da yake nema a duniya da lahira. Don Betara in ana samun 'yan siyasa kamar da shi to wallahi siyasa ba ta da wani tsalar komai. Alhamdulillah. A madadin Betara muka ci albarkacin Betara muka zama wani abu a ƙasar nan da muka iya rike gidajenmu da gonakinmu da 'ya'yanmu. Gaskiya Betara ya ci kaɗa ba abin da za mu mashi sai dai addu'a da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya muna Muktar Betara addu'a na alkhairi. Auren Betara Allah ya saka mai da alheri, Allah ya tamar inda ya nufa din ubangiji mu Allah ya kai shi, Allah ya sa gama lafiya. Muna sa albarka. Betara ya zama damuna, kowa na so, ya zama aljanna baki da bare. Betara Allah ya taya masa, Allah ya kare shi, Allah ya kare mu, Allah maimaita mana, Allah maimaita masa, Allah ya kai shi kujerar da muke so. Amin ya rabbi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin ya rabbi. Allah ya bani mashin ta zama mu. To masu kallo ku ci gaba da bibiyar mu a tashar namu mai albarka Betara Vision da ke kan YouTube, Facebook, TikTok, Twitter, Instagram @Betara Vision, inda za mu kawo muku na biyu gobe insha Allahu. Zainab Umar, ku huta lafiya.